Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da shigowa tashar hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Wannan saƙon da muka kawo muku a yau zai sa ku yi tunani sau biyu kafin yada kanku hannun duniya ta yadda bai dace ba. Ku ci gaba da sauraro domin fahimtar manufar wannan saƙo. Kowane mutum akwai inda yake da rauni a cikin wannan rayuwa. Dan Adam zai ta binciken inda kake da rauni don ya tozarta ka, kamar yadda shi ma wani zai ta binciken rauninsa don ya fallasa shi. Mafi alkhairi a cikin mutane shine wanda ya san rauninsa kuma ya koyi uzuri da yafiya ga mutane. Akwai ilimi da Allah ya ba kowa a cikin halittarsa, malami da wanda ba malami ba. To amma tun da aka ce sai wanda ya je makaranta kaɗai za a kira da masani, sai ɗan adam ya rufe ɗaya ƙofar haskensa. Mafi yawan wanda suka ɗora ginin duk wani ci gaba da muke gani ba su taɓa zuwa makaranta ba. Zuwa makaranta shine alkhairin da babu kamarsa, amma yana da kyau ɗan adam ya san akwai ilimi mai yawa a cikin mutane. Ka dubi kowace halittar Allah a matsayin makaranta. Kowane mutum kuma kowace halitta tana da arzikinta a wannan duniya. To amma tun lokacin da ɗan adam ya fara tunanin sai an tara dukiya mai yawa ne arziki, sai ya manta da arzikin Allah mai yawa har a kan shi. Mafi yawan lokaci za ka yi ta kallon nesa amma baka taɓa tunanin kanka ba. Akan samu daidai da kuskure ta yadda al'ada ke fassara abin da ke gudana a cikin wannan rayuwa. Idan muna so mu gano daidai to sai kallo na biyu ko na uku ya bambanta da kallon komi da idan farko. Wannan sakonnin su muka zo muku da shi a yau domin gyara kurakuran da suka janyo matsalolin da muke ciki a yanzu da kuma haɗarorin da muka shiga. Yana da kyau mu yi tunani sau biyu kafin faɗawa cikin wata harka. Kuna iya turo mana sako kan naku labaran ko kuma mahanga kan abubuwan da suka addabi kasar mu har ma da duniya baki daya domin dora ta cikin labaranmu don samun mafita da kuma haɗa kai wurin ceto al'umma. Kar ku manta ku danna subscribe, ku yi like, share kuma danna ƙararrawa. Sannan kar ku manta ku aje comment kan ra'ayoyi, tambayoyi da kuma shawarar ku. Haɗin kai domin cimma kyakkyawar manufa wajibi ne. Hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.